Salamu alaikum. Ina jira fa ina nan bakin bus stop fa ina jira turo da miliyan 3 nan fa. Ina jira sauri. Assalamu alaikum. Ya aiki. Barka ya gajiya. Ya kwana biyu. Ya harkoki. Tun komai lafiya diya. Rabon da ga ka wuce ta wajen da namu ka dade ne ai. Kwana da yawa ayyuka sun yawa. Wai nawa aka samu Nake amma kuɗi da waya. Abada yasa wannan waya kalla malam kalla dan na baka wayan zaka zo kana ganin kuɗin fa yan dubu bai ga sunan ga yan dubu nan na gari ka amma dakata waye ya sa nu alju kakka sake ka raina mu hankali kake kallo na ina to waye ya ja shi da dabara amma ba dan na ja shi da dabara ba za su sata amma dakata kai ka malam ka bari ka gani mutum ce wancan gardin Allah da kai zaka sato ko ni mu je dai kawai ka ga wancan kai yadda zamu raba da aka samu za a raba hadda wayan ma za a ta kashi biyu za a raba kowa a bashi mu je kage nisa ma ya kure mana ma mu je ma waya biyu na dauka din idan mutum na tafiya ka an dako za ka ni ne dako ne ai halin ku ne ana ban labari in je za ka wuce da jaka haka za a maka dako wallahi ba ni kadai bane aboki na abokinka ba zan zo ba wallahi